zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shari'ar addinin musulunci bata yarda da alalatar da dukiya haka kawai ba akar makallahu san suke su hana mu haihuwa ba gwamnati tana nufin ta hana mu haihuwa bane abin da suke nufi shine tazara ta iyali ba kuma hana haihuwar ake ba a takaita ta dan iya wanda Allah ubangiji ya baka ka kula da tarbiyyarsu dora su akan hanya ka kula da karatunsu ka kula da cinsu da shansu yaushe mai 15 zai samu lokacin da zai zauna ko ya ayyansa addini tarbiyyarmu samun da mar tarbiyya da kullu Mama ba fada matan nan take tana yi ne akan irin yanayin damuwar da babai ke shiga karshe da kai na dama mai yawa na fada maka ina farin ciki da waɗannan yaran da ka tara da baka san inda suke kwana ba inda suke tashi baka san su waye abokan mu'amalar su ba addinin musulunci ai bai ce kuskure bane da na tara iyali kuma muna son mu samu albarkacin hadisin da Annabi yake cewa ku tara iyali ranar tashin alƙiyama zan yi alfahari Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da mutanen da suke zuwa su kore iyali su